my god. Oh my god. Masu kallon mu barkanku da warhaka, har wa yau ni ce taku Madina Dahiru mai shanu daga nan gaban fadar shugaban kasar Amurka wato Donald Trump. To kamar yadda kuka sani yau ce rana ta uku a nan birnin Washington DC da ake ta gudanar da zanga-zanga kan mutuwar wani bakar fata. To jiya bayan da aka gama gudanar da zanga-zanga wato rana ta biyu, abubuwa dai sun ɗan yi kamari har aka yi kone-kone. Jami'an tsaro sun kama akalla mutum 20 kuma su kansu jami'an tsaro masu farin kaya sun fitar da sanarwa inda suka ce wato jami'an nasu akalla 60 sun samu munanan raunuka, akalla 11 daga cikinsu an kai su kuma asibiti. Kamar yadda za ku iya gani mutane dai tun da safe suka fito nan suna zanga-zanga, kuma kan ban sani ba ko za ku iya gani kan fadar gashi can jami'an tsaro masu farin kaya ne ke ta suna ta sintiri a wurin. Idan za ku iya sauraron mutanen da ke bayana, abinda suke ihu a yanzu shine we want change wato muna son canji. Kuma wani abin da ke ta burge mutane shine musamman cewa ba wai baƙaƙen fata bane ba kaɗai a wannan wurin. Ni yawancin mutanen ma da nake gani a nan fararen fata ne suka fito, wato suna zanga-zanga akan mutuwar wato George Floyd da kuma dangantakar 'yan sanda da kuma mutane a nan Amurka musamman ma baƙaƙen fata. Gane da wannan zanga-zangar ne ma a ƙalla jihohi 20 a nan Amurka aka ayyana dokar zama a gida a yau, saboda yadda a wasu wuraren zanga-zangar ya rikide ya koma wato rikici. To wani abin dubawa na daban a nan shine batun yaduwar cutar coronavirus. Kamar yadda za ku iya gani mutane da dama kwana uku kenan yanzu a nan birnin Washington DC, jiki na guga jiki, wato cunkoso kawai ake yi. Duk da dai yawancin mutane sun sa takunkumai a fuskansu, amma babu batun wani bada tazara.